Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa barka da sake saduwa da mu a cikin wannan darasi. A darasin mu na yau yan uwa ba darasi ne na arbitrage ba, sannan kuma ba darasi ne na wani samun data kwana ba a wannan darasi ne wadda zaka yi claiming wato usdt guda 10 wadda zaka samu usdt guda 10 a sauƙaƙe, wadda wannan abu kuma ba wani wahala yake da shi ba tare na cika ku da surutu ba. Kai tsaye bari mu je mu fara darasin sa. Ne mana sake tunatar da ku da idan ba ku danna mana subscribe ba ku danna mana subscribe, domin hakan ne zai ba ku dama da zarar mun ɗora darussan mu suke tunatar da ku. Mun gode. Abin da za mu yi a nan wajen kai tsaye shine kawai za mu je mu shiga cikin Chrome browser mu ne, domin yanzu haka na riga na kufo link nawa, kai kuma naka link din zan bar muku a cikin descriptions na wannan bidiyo din. Kawai idan ka taba kanshi kai tsaye zai baka dama ka yi wannan register din. Ni yanzu haka kamar yadda kuke gani kai tsaye gashi nan na kufo link dina, na yi pasting kamar haka. Da na kufo shi kamar haka, yawa kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan zai bude mana da wannan fuska. Daga daidai saman nan gashi nan zaka zo ka taba kan English din nan domin ya baka dama ka canza yaren zuwa yaren Turanci. Yanzu haka gashi nan wajen idan kana da bukatan zaka yi da email address ne, kawai kai tsaye zaka taba nan. Idan kana da bukata zaka yi da number waya ne kuma, to shikenan kawai zaka taba kan number waya kamar haka nan wajen country code din nan, kawai sai ka canza shi ka zo ka yi searching din Najeriya. Kawai zaka ga zai zo maka daga nan ƙasa, kawai sai ka zo ka sa number wayan ka anan, zaka cire 0 farko, yawa kamar yadda kake gani yanzu haka gashi nan mun sa number wayan mu nan wajen. Kawai sai ka zo ka seta passport naka kamar haka. Idan ka seta passport naka kamar haka ya ka sako ƙasa nan kuma ka rubuta full name naka, yawa kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan kai tsaye na zo na rubuta full name nawa kamar haka. To shikenan kawai abin da zamu yi nan wajen sai ka zo ka yi tick daidai nan wajen, kawai sai ka zo kasan nan kuma ka taba kan sign off din nan kamar haka. Idan ka taba kan sign off kamar haka za ku ga kai tsaye zai yi kokari zai bude mana da fuska ne kamar haka. Za su turo mana da OTP a cikin wannan line din. Idan suka turo mana da wannan OTP kawai kai tsaye za mu sa shi a wannan wajen ne. To yanzu gashi nan ya taho, yawa kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu haka mun sa a daidai wannan wajen kenan. Yau kun ga sun nuna mana congratulations on your successful registration. Za ka riga mun yi register. Nan wajen za su baka dama kai downloading din applications nasu, za ka taba shi kamar haka. To idan ka taba shi kamar haka kai tsaye kawai zai nuna maka da waje ne kamar haka. To yanzu haka ni already na riga na yi downloading din wannan exchange din nasu, kuma da yake ina video recorder kun gani kuna taba ba za su ban dama na shiga daga nan ba, sai dai na je na shiga daga cikin wayana. To yanzu kawai gashi nan kamar yadda kuke gani na yi sacin nashi daga cikin waya. Gashi nan na zo na shiga kamar haka. Idan na zo na shiga kamar haka kawai abin da zai yi kun ga za ku ga zai yi kokari zai bude mana ne. Yanzu haka gashi nan yana yin sacin kenan kamar haka. Kawai sai mu sa email address namu ko kuma number wayan da muka yi wannan register din. Yanzu haka gashi nan za mu sa kenan, yawa yanzu haka kamar yadda kuke gani gashi nan normal mun sa wancan number waya din kamar haka. Kawai sai mu sa passport namu kuma da muka yi wannan register din, kawai sai mu taba login in kamar haka. Yanzu haka gashi nan mun sa passport namu da muka yi wannan register din kenan. Kun ga zai yi kokarin zai bude mana kenan, yawa. To yanzu haka gashi nan daidai nan inda muke ganin activate now din nan,
gashi nan daidai wajen activate now din nan za mu zo mu taba shi domin ya ba mu dama mai activating din account namu. Yawa yanzu haka gashi nan za su turo mana da nambobin sirri guda 4 wato na one time passport akan line da muka yi wannan register din. Idan da email address kai kuma to zaka ga za su tura maka a cikin email address naka. To yanzu haka gashi nan mun sa one time passport din da suka turo mana yau, kun ga sun ce mana the smart OTP functions were activate successful. Kawai sai mu taba continue kamar haka. Idan muka taba kan continue kamar haka, nan za su tambaye mu su ce da wana base currency ne muke so mu rinka yin amfani kenan wajen yin trading. To kun ga za mu zabi USDT nan kenan, kawai sai mu taba select kamar haka. Idan muka taba select kamar haka, idan ya zo nan wajen za mu taba verify din nan, domin idan har ya karasa wannan sakannin to shikenan za ku ga ba zai yi ba, sai dai ya sake koma ba. Yau to yanzu gashi nan daidai wajen get started din nan za mu taba kan get started din nan kamar yadda muke gani. Yanzu haka idan kuka kula nan wajen gashi nan normal yana kan 0 ne. Yawa idan kuka kula dai saman nan za ku ga gashi nan sun ba $10, wato shi wannan 10 daidai yake USDT guda 10. USDT ne suka ba sun wannan VNDC din nan guda 39, sannan kuma sun ba mu raka guda 1. A zahiri yan uwa wannan ba karamin exchange bane. Exchange ne wanda yake da kyau sosai, wanda yanzu haka idan muka duba gashi nan daidai nan wajen invite din nan, daidai invite din nan za ku ga dukkan gashi nan gurare ne wadda ana transactions normal da shi, sannan kuma ga nan har nan kasa ga nan wajen P2P duka ana yin P2P normal da wannan exchange din. Idan kana so za ka yi P2P da shi baka da wani bukatan a ce za ka cire coins naka sai ka kai shi Binance ko KuCoin ko wani waje na daban haka ka je ka kai transactions naka. A'a, sallan a cikin nan din ma za ka iya kai P2P ka. To amma dai idan kana da bukatan tura shi a wani waje ba laifi bane, kawai abin da za ka yi a nan wajen kai tsaye. Yanzu haka misali a ce gashi nan sun bamu wannan USDT guda 10 instantly. Yanzu haka a ce muna so mu cire shi, kun ga send din nan shine withdraw, wannan receipt din kuma shine deposit. To a ce yanzu haka muna so za mu cire shi ne, sai muka taba kan send kamar haka, sai muka zo muka taba kan USDT kamar haka. Kun ga me suka ce mana anan? Sai suka ce the feature only for the advanced KYC account, you need to successful buying at least 200,000 VNDC or deposit 10 USD. Abin da suke bayani a nan wajen a takaice kawai shine, sai suka ce a takaice idan kana so ka cire shi wannan $10, abin da za ka yi sai ka yi sayayya, wato sai ka yi transactions da shi wannan VNDC coin din a cikin wannan exchange din guda 200,000. Guda 200,000 nan karka je ka ce kai to ai kudin yayi yawa kaza, ba wani kudi mai yawa bane, $10 kawai. Ko kuma suka ce ka sako $10. Idan ka sako $10 a ciki to shikenan hakan zai baka dama kawai kai tsaye ka cire wannan kudin naka, ka cire wannan $10 da suka baka. Idan kana so zaka sai shi wannan BNDC kuma baka da wani matsala, kawai kai tsaye zaka iya taba nawun din nan. Amma yanzu bazan taba, bari in shiga muku daga baya domin kowa ya fahimta. Idan kana so zaka saya da kati ne, kuma idan ka san cewa ka iya harka ta arbitrage, to kaga abun zai zama maka nurul ala nur, wato haske bisa haske kenan. Na farko zaka samu riba ta arbitrage din. Idan kai transactions din na ita wannan din zaka samu riba, sannan kuma zaka sake cire wancan $10. To abin da zaka yi a nan wajen shine ga nan daidai wajen buying crypto din nan kamar haka, zaka taba kan buying crypto kamar haka. Idan ka taba kan buying crypto kamar haka, na farko ga nan shi wannan BNDC din, idan shi kake so kai transactions na shi kai tsaye, kawai zaka zo ka taba kan shi. To da me kake so ka saya? Kana so zaka saya da euro ne ko da US dollar, sai ka taba US dollar kamar haka. To yanzu haka gashi nan idan kuka kula gashi nan daidai nan wajen, idan kana so ka gane minimum din na yadda zaka saya kenan, kawai ka gwada sa 1 haka. Kun gani ba wani kudi mai yawa bane. Yanzu kun ga wannan $1 yana daidai da wannan VNDC din guda 19,000 ne. To kaga idan a misali a ce ka sai na $10,
idan ka sai na dala 12 kun ga har ya fi wancan guda 200,000 nasu ma. To amma minimum dai a cikin wannan site din kowa ya san simplest minimum purchase nasu shine dala 50. To yanzu haka gashi na a ce kai tsaye kawai zaka sai na dala 50 ne. Dala 50 kuma kun ga zai kama naira 21,400 da wani abu. Kawai ya kasance cikin account naka akwai kuɗin da ya kai kamar irin 22,000 ko kuma 21,500. to normal kawai zaka ga zai yi. Kawai zaka zo ka daidai nan wajen kawai ka taba continue kamar haka. Idan ka taba continue kamar haka kawai ga nan daidai wajen pay now din nan kawai kai tsaye zaka taba. To amma ka sani yan uwa simplest yana zaben kati, maybe ka sa kati ɗaya ko biyu haba kai tunanin ba zai haba. Kawai idan baka san irin long process haka the best abin da zaka yi kawai ya kasance kana da Zenith Bank. Idan kana da Zenith Bank instantly kawai kana ɗaurawa ba tare da wani ɓata lokaci ba, kawai zaka ga ya karɓi katin ka na Zenith Bank. To yanzu haka kamar yadda kuke gani gashi nan kai tsaye kawai mun taɓa daidai kan wancan simplest ɗin. Da muka taɓa daidai kan wannan simplest ɗin kawai kai tsaye kuka ga ya nuno mana da nan wajen. Idan nuno mana da nan wajen kawai idan kana a Bitrate kai ka san yadda ake amfani da shi. Nan kawai zaka sa card number ka, nan zaka sa month of expiring, nan ka sa ya shekaran da zai expiring, nan ka sa sunan ka na farko, nan ka sa last name naka, nan sai ka sa CBB. Kawai sai ka zo ka yi ticking a cikin nan, kawai sai ka taba next. Kana taba next to shikenan ka riga ka wuce da wani wajen za su turo maka da OTP. Idan sun karba kawai baka da wani matsala. Shi wannan coins din da zaka sayan kuma wannan BNDC din to kawai kai tsaye za su sa maka a cikin exchange naka ne, zaka ganshi a nan wajen. Idan suka sa maka shi a nan wajen kawai za ka ga ganan exchange kamar haka. Idan suka samu kashi a nan wajen ganin daidai wajen exchange din nan kamar yadda kuke gani, zaka zo ka taba kan exchange kamar haka. A yayin da suka sa maka idan kana so ka sayar da shi a USDT, kun ga daidai wajen round din nan kawai zaka taba kan round din nan kamar haka. Kun ga gashi nan wannan shine VNDC din nan, wannan shine USDT. Kawai sai ka taba all daidai nan wajen kenan, ka taba max. Kana taba max shikenan zaka sai da complete ne yawan da kake da shi za su baka USDT. to shikenan kai zaka ga wancan dala 10 naka da kuma transactions na arbitrary da kai successful, zaka ga ka samu riban ka a cikin sauki. Yan uwa na muka kawo muku karshen wannan darasin, da fatan kun ji daɗin wannan darasin. Sannan muna sake tunatar da ku da na baku da namu subscribe, wanda yana da tambaya ko ƙarin bayani sai mana comment. Mun gode ku kasance da Amaz Online TV.